selfish. Yes. You're too selfish, Mom. You're too selfish. You don't have any slight regard to our happiness. Ba kya kula da rayuwarmu, ke kadai kanki kawai kika sani. You're too selfish. Mommy, dole na ga miki gaskiya. Tunda na tashi a gidan nan, I don't have ban da kwanciyar hankali. I am not happy. Haka na tashi a gidan nan. It's something with our dad. Ki dubi wannan mutumin haka yake. You don't have a say in this house as the head of the family. Ke ce kike twisting din shi yadda kike so up and down. Look at Charlie. Look at how we frustrated this boy. Kika sa ya fada cikin shaye-shaye, and instead of you to show him that love, which is what he need from you, kin tura shi waje wa wani karatu. Karatun da na san ba karatun zai yi ba. Ban taɓa samun farin ciki ba tun da nake. I've never known any I have never been happy. Sai ranar da na haɗu da Nasir, until the day I met Nasir, Nasir colored my world. Nasir loved me. Nasir cared for me. Sannan kika ce wai kar in so shi? And I can't take this anymore. I can't take this anymore. You can't take away my only source of happiness. Wanda shine Nasir. I can't take this anymore. Stephanie? Afro Minanya, I love him. I love Nasir. Stephanie, now look into my eyes and say that again. In kin so sai dai ki kashe ni. Duk wani abun da zaki da ni, in kin so sai dai ki da ni, and babu wanda zai iya raba ni da Nasir. I love Nasir. Mom! No, Samuel, leave me alone. Ka bani da take ta an ba ka ba za ta dawo cikin hankalinta ba. Wannan yarinyar ba ta da hankali. Please, Samuel, look here. Nai alkawari zan raba ki da Nasir. And I think the best thing to do is to send you back to the village so that everybody kowa mai huta. Kin ce za ki raba ni da Nasir ko? Yes. Kin alkawarin sai ki raba ni da Nasir ko? Of course. Kar ki manta fa. Kar ki manta da abun da na ce miki zan yi. And what is that? Mom, please. Look here. What is that? What are you going to do? Don't worry. Don't worry. Stephanie! No.